alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya, alhamdulillah. Insha Allah wannan shine bidiyon mu na farko akan batun naira trader, na yadda za ka samu profit a cikin naira 9,500 kacal a akawun Haqqi Mining na naira 200,000 wanda aka yi trade da shi insha Allah. So idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana subscribe domin kara mana kwarin gwiwa. So insha Allah zan ajiye mana link na shi wannan naira trader a description na wannan bidiyon ko kuma comment section, first comment insha Allah. So a duk lokacin da ka samu link ko nawa ko na wani, amma ko ina ka samu link din insha Allah, so kai tsaye yanzu za mu je gurin da za mu yi register da kuma gurin da za mu buɗe shi. Sannan kuma Allah da bidiyon da za su biyo baya, zan yi mana bidiyo akan yadda za ku sai profile, sannan za ku yi connecting dinsa da MetaMask, sannan za ku haɗa shi da kuma yadda za ku yi pay out. So kai tsaye bari mu tafi cikin bidiyon mu insha Allah. So yanzu misali, idan ka shiga gurin da za ka samu link, so misali kamar yanzu kun ga link ina nan gurin, so gashi nan, so zan tafa shi. So kun ga yanzu idan ka tafa shi zai fito ma da browser kala-kala, so ya danganta da wata browser ne take tafi ma daɗin aiki. Ni yanzu zan yi amfani da wannan. So idan na taɓa shi, wannan suna ɗan sa talla ne wannan browser. So kai tsaye ga inda zai kawo ka idan ka taɓa link, zai kawo ka cikin dashboard. Wannan payout ne na mutane da dama. A wannan 1.5 million. So gashi nan 300,000, 380,000, 800,000, 500,000 gashi nan dai da yawa. To wannan profit dama ce ga duk wani trader da yake ba shi da wani capital mai karfi gaskiya. Muddin in dai ka fahimci trade, to insha Allah so za ka samu damar maki, saboda su dokokinsu ba su da tsauri gaskiya. Duk wanda ya fahimci trade insha Allah, wanda ya zo shi cikin wannan cikin naira trader, so zai samu alkhairai da yawa, kuma suna da saurin payout. So da kayi in 24 hours za su sauke maka kudinka. So alhamdulillah nan dashboard ne. So idan ka zo dashboard, za ka taba wayannan layuka guda uku ga suna, so ga suna, so su za ka taba. So gashi nan na nuna mana da wannan jan kibiya, idan ka taba, so sai ka taba wajen home din nan gashi nan. So idan ka taba, za ku ga bidiyon yana sauri saboda so nake ne mana shi a cikin kankanin lokaci. So sai ka taba shi. Okay, sorry, dashboard za ka taba wannan kenan. Gashi nan na uku, ga home, ga buy account, so ga dashboard. Wannan inda na zagaye da janna, so shi za ka taba. Za ka dan bashi lokaci kaɗan yau. So idan ya buɗe a nan gurin wajen da aka sa maka username or email, so gurin za ka taɓa gashi nan. So nan gurin, a wurin za ka taɓa, zai baka dama ka yi rubutu. Kana taɓa shi zai baka dama ka yi rubutu. Za ka rubuta email. In ka taɓa buɗewa za ka sa username ɗinka ne. In ma baka taɓa buɗewa ba za ka sa email address. Amma in ka taɓa buɗewa za ka iya sa username idan login za ka kenan. Za ka iya sa username ɗinka kai tsaye zai ma login a account ɗinka. Amma idan baka taɓa buɗewa ba, dole baka da zaɓi, email za ka sa. Kana sa email, so zai baka dama gun da za ka cike bayananka. So bari in sa email ɗina. Ina da wani email so gashi nan. So sai ka taɓa continue. So idan ka taɓa continue gashi nan, so kun ga nan guri na farko, wannan email ɗinka ne da ka sa gashi nan. Sannan sun baka dama maybe ko da ka sa email kaga ba da shi zaka buɗe ba, gashi nan zaka iya taɓa wannan change ɗin nan. So kana taɓawa zai canza. Sannan ga gurin da aka sa first name, misali zan iya sa Adam ko. So sai last name, misali in sa Ahmad.
kuna ganewa ko. So sai password, sai ka kirkiri password ɗinka. Misali zan iya sa babbar A 1 2 3 4 5 6, so sai in sa @ kun gane strong, kun gan shigo. Wannan ba password ɗina nake amfani da shi a ko ina ba, ka yi amfani da password ɗinka wanda yake privately, so yanda ba wanda zai gani. Sannan sai ka maimaita shi a nan gurin babbar A 1 2 3 4 5 6, yawwa sai ka sa, sai na sa @ ko. So sannan sai ka yi me, sai ka taɓa sign off nan gurin kenan, sai ka taɓa sign off, sai ka ɗan bashi lokaci kaɗan. So alhamdulillah kun ga suka ce register mu is successful. Kun ga email ɗina nan login, sannan suka ce mun gashi nan welcome Adam ko. So insha Allah idan ka tashi sayan account nan zaka taɓa nan gurin zaka account. So haka dai. So nan gurin requesting, idan ka gama phase 1 kenan zaka yi requesting phase na gaba. So ga payout nan idan ka yi. So insha Allah bidiyon mu na gaba zan mana shine akan yadda zaka yi yadda zaka sai account. Idan kai yadda zaka sai account, sannan da kuma bidiyon yadda zaka iya tsallake dokokinsu, da kuma bidiyo akan yadda zaka yi connecting account ɗinka zuwa MetaTrader 5. Sannan kuma daga ƙarshe shine zan mana bidiyo akan yadda zaka yi payout. Sunana Adam D7. So ku ci gaba da following da like insha Allah, so domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode da saurare.